subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin nan. Tarƙashi al'amari ƙarami na ƙoƙarin komawa babba, kuma sannan masu rare a babban al'amarin ma ba wai ba wani babba cancan ba, da man masu rai tabbas wannan kunya ake so da yi a ba wato dai sojojin ƙasar tamu ta Najeriya wuraren fama wanda suke fita yaƙi ECOWAS. Masu rare wasu rahotanni kuma a yanzu sun faɗi game da cewa wato dai a yanzu kawai wato dai ƙungiyar nan ce ta ECOWAS, wato dai ECOWAS idan wuce yanzu za ta yaƙi 'yan ta'addan jihar Zamfara da kuma dai Sokoto da Kebbi. Shin masu saurare kuma kuna goyon bayan cewa wato dai a bar sojojin ƙasar ta Najeriya a zo wato dai a yi haɗaka ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya duka, ko kuma dai masu saurare kun fa so wato dai sojojin na Najeriya su fito wannan abun su da kansu? Don masu saurare in ba ku manta ba, sojojin ƙasar ta Najeriya sun yi bidiyo sun ce tabbas ba hana su aka yi su fita su babata. Don masu saurare yanzu dai baran fara samun wannan bidiyo na wato dai fa sojojin ƙasar ta Najeriya ku ji kalar wato dai bayanan da suke yi masu saurare, kuma bayanan kuma sai mu dawo labaran tsaye a wata batun ECOWAS da 'yan ta'addan. Kai Bello Tirji in ka iya ka bi wasanni ina gama, in ka ce uwar ka madan ne ka fito a zo ya gaba da gaba, dan Allah ka daina kama sibilan ka bar su dia innocent ka zo ai gaba da gaba ina gama. Na rantse ma da Allah kai Bello Tirji mai tsoron mutuwa shine gan fari, na rantse ma da girman Allah. Mu soja ba lokacin ba mu bindiga ba da san mu ba mu santa ba, Boko Haram sun yakuri da mu a garin Borno dan gutsun uwar babanka. Balle yanzu da muke soja bindiga ta san waye ni. Are you mad? Dunya Rasulullahi ka rabu da civilians. Abe ko an face wars. Ka rabu da civilian ka zo mu kake yawa ka zo mu za mu fara da kai. Ka zo ka same mu. Kaji ba mu civilian da kake ba ne ba ma so. Amma mu ka ne mu ya ba mu order kai ka zo ka ga ikon Allah. Wallahi kallon fuska da kyau ka bar da civilian a daji ka zo mu ka zo tunda kuke nema ai kai ba namiji bane kana kama su kana baki da su ka kama su ka sake su ka zo kai da mu ina ga ma kai bari ka ji makashin maza da ke kashe shi ina ga ma dan mutun uwarka ba ka kashe mu kai kana da kashe kana fura da mu muke tabbas masu saurare yanzu na san kun fara wato da ya gaskata wannan batu da ake yi kamar cewa tabbas wato da ya Bello Tirji Katilla da shi da yaransa tabbas fa suna da mugun haɗin baki a ƙasar ta Najeriya, musamman ma daga jihar ta Zamfara da Sokoto. Don masu saurare a cikin wannan bidiyo da yanzu muka kawo muku kwanciyar da wato dai fa wannan soji suke cewa har a yanzu wato dai manya-manyan su ba su ba su umarni ba akan cewa a shiga ji a babata. Don masu tabbas da alama da masu alama tabbas masu saurare sai sun fita an ji an babata da su, don wani tabbas masu saurare wato dai training ɗin soja da ɗan ta'adda fa ba ɗaya bane ba. Masu saurare yanzu dai ba su wannan labulan mu koma kan wato dai abin da ya kamo wato dai masu saurare batun wato dai yanzu ECOWAS sai za ta yaƙi wato dai duka wato dai 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya domin ganin cewa an ga bayan ta. Amma dai masu saurare fa kamata ya ce fa kawai fa a bar sojojinmu na Najeriya su da kansu su fita su yi wannan yaƙi, domin tabbas ma saurare ba ma iya Najeriya ba kaɗai, duniya ma kaɗai ta yadda cewa tabbas sojin Najeriya fa suna da ƙwarewa tare kuma da wato dai fa iya training da kuma da iya yaƙi da kuma dai fa salon juriya da wayo da lissafawa. Tabbas ma saurare wannan fa wato dai da alama wani dai fa abin ake so a shiryawa sojin ƙasar tamu na Najeriya. Sannan masu Allah da mu fa magoya bayan Najeriya ba tsafa wato dai fa ba za mu daina masa addu'a ba akan wannan al'amari. Don tabbas masu saurare sojan ƙasar ta Najeriya fa muna wato dai matuƙar goyon bayan nasu da wasu ɗari ganin cewa sun kawo shi ƴan ta'adda. Amma masu saurare fa ba ma goyon bayan manya-manyan sojan ƙasar ta Najeriya kalar su wato dai Bello Matawalle da su Bitar Abubakar. Don tabbas masu saurare ba su ne nan fa suke haɗa baki da ƴan ta'addan. To Allah ya samu dace masu rari da kirkar nan ba kawo gashin labaran namu na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu nan jima da samu dace. Amin sun amin. Allah samu cika da kyau da imani.